Assalamu alaikum. A wannan bidiyo zan muku bayani game da resistor, yadda yake aiki da amfaninsa. To shi resistor wata na'ura ce a matsayin kariya na kayan wutar lantarki kamar irin su ƙwai, transistor da sauran kayan wutar lantarki. Yana taimaka musu wajen kare su daga ƙonewa. Shi kuma resistor yana da kaloli a jikinsa kamar haka: baƙi a matsayin 0, ruwan ƙasa a matsayin 1, ja a matsayin 2, ruwan lemo a matsayin 3, ruwan ɗorawa a matsayin 4, kore a matsayin 5, shuɗi a matsayin 6, shuɗi mai ɗan duhu a matsayin 7, toka a matsayin ruwan toka a matsayin 8, fari a matsayin 9. Yawwa, kamar yadda na faɗa, shi resistor ana gane ƙarfinsa ne ta hanyar wato kamar kala ta ukun nan, ta nan ake ganewa, kuma ta nan ake gane kamar wato multiplier ɗin. Idan baƙi ne ya zo za a yi sau 1, idan ƙasa-ƙasa ne ya zo za a yi sau 10, idan ja ne ya zo na ukun za a yi sau 100, idan kuma ruwan lemo ne ya zo sau 1000, idan kuma ruwan yellow kenan, ruwan ɗorawa, shi ne za a yi sau wato 10,000. To ta nan ake gane ƙarfinsa ta yadda zai rage, kamar yadda muka ba da misali a nan, haka ake lissafinsa. Daga ƙarshe, kada ku manta ku yi mana subscribing da liking, domin idan mun ɗora wani sabon bidiyon za ku gani ku amfana. Na gode.